saboda Allah ya san har a gama duniya, har mu gama iya borin mu tattara mu tashi, dan adam ba za su kai karshen inda duniya take ba, har mu gama abin da za mu yi, saboda Allah ya yi duniya ce wadda ta fi karfin mu. Shi yasa Allah ce ku yawo inda kuke so, siru fi layaliya wa ayyaman, ko da daddare ko da rana ku hada ku ta tafiya, ba za ku kure duniya ba. In dai a cikin duniya kake wala ba za ka kure ta. To amma da wannan fadin na duniya, alburuj a sama sun hada da rana da wata da taurari, wanda kake gani da waɗanda baka gani. A cikin wayannan duka da na faɗan nan, wanda ka fi ganin ayar Allah a cikinsa kuma ya fi girma ita ce rana. Ai ta fi wata girma, kuma ta fi nuna abun mamakin ayar Allah a gare ka. To wannan duniyar tamu da muke zaune a cikinta, wanda ba a taɓa kure ta ba kuma ba za a kure ta nan ba, idan ka kwatanta ta da girman rana, idan da za a kawo duniyarmu a ajiye ta, sai a kawo ta a ajiye, sai a kawo ta a ajiye, a ta jera su, a ta jera su a cikin rana, kafin ka kure faɗin rana sai ka yi sau 109. Idan kuma za a ɗauko ta duka a jefa ne, sai a ɗauko wata a jefa, sai zama sun cike rana gaba ɗaya. Sai an jefa duniya sau miliyan 3, au sau miliyan 1,300,000 ba su cika rana ba. 1.3 miliyan adadin girman duniya ka maimaita su kai ta jefawa a ciki kafin ka cike girman rana. To ita rana din nan ba komi bace a cikin buruj din da Allah ya halitta. Wannan ranar da ita da sauran taurari suna cikin wani system ne da ake ce masa galaxy system. Galaxy taro ne na cincirindon taurari wanda za a tara su, sai a ce ga galaxy daya. To rana daya ce daga cikin duniyar wani tari na taurari, wanda ita daga cikinsu daya ce daga cikin waɗanda yanzu aka gano, cikin waɗanda suka ninninka ta a girma, yanzu an gano akwai 200 billion. Wanda yanzu aka gano kenan na taurari da suke cikin wannan galaxy kwaya ɗayan, wadda rana ɗaya ce a cikinsu. Duk su bara mu iya san su ba, rana muka sani, shi yasa na kwatanta mana da rana. Sama da rana baka taɓa ganin abin da ya fi ta girma ba. Sauran taurarin da yake suna nesa